Jama'a musulmai salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 11 ga watan 1 shekara 2020 miladiya amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da kawo muku shirin nan mai taken hankali shine gani kashi na 93. Idan ba a manta ba, muna cikin bayanai dangane da hadisai da muke cewa sun sabawa karantarwar Alkur'ani. Kamar kullun kuna tare da Yahaya Masussuka wanda aqida ta shine Alkur'ani. Alkur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kadai ne littafin addinin Musulunci daga bayyanar Annabi har zuwa ranar tashin kiyama. Amma akwai maganganu da ake na daukar hankalin jahilai. Sai a ce ai waɗannan hadisai suna fassara ayoyi ne, mu kuma muka ce a'a, ƙaryata ayoyin Alkur'ani suke. Sai ma muka yi alƙawari cewa kowace Asabar za mu kawo hadisi ɗaya, kuma mu kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata. Bi iznillahi ta'ala sai mun yi wato sati 100. Mun yi kashi 10 a ɓangaren Shi'a, mun yi kashi 10 a ɓangaren ɗariƙa, kuma gashi muna cikin na ahlus sunna yau muna kashi na 93. Kuma muna karanto manya-manyan littattafai irin sahihul Bukhari da Muslim wanda ake cewa wai daga Qur'ani sai su, don mu nuna wa duniya cewa waɗannan littattafan ƙarya ne. Idan ba a manta ba, a cikin sahihul Bukhari al-mujalladul awwal hadisi na 364 mun kawo inda hadisi ya tabbatar cewa wai manzon Allah ya yi tsirara cikin jama'a ana cikin ɗaukar dutsen da ake gina Ka'aba, kuma a lokacin yana ɗan shekara 10 da aure. Wanda a cikin sahihul Bukhari aka kawo wannan hadisin, to wanda kuma ya ruwaito hadisin inda zaka gane ƙarya ne shine Jabir. Shi kuma Jabir bin Abdullahi al-Ansari a lokacin da aka yi wannan ginin Ka'aba, tarihi ya nuna sauran shekara 2 a haife shi, ba a ma haife shi ba, kuma ya ce tare da shi aka yi abun, har ma tare da shi aka ga manzon Allah tsirara. Cewa ka ga labari a nan can, ka ga ya saba, to wannan shi ke nuna maka cewa ƙarya ne. Idan Qur'ani ya faɗi magana baya canzawa har abada. Afala ya tadabbaru na Al-Qur'an, afala ya tadabbaru na Al-Qur'ana am ala kulubi na kufaluha, afala ya tadabbaru na Al-Qur'an, afala ya tadabbaru na Al-Qur'ana walau kana min indi ghairillahi la wajadu bihi khitlafan kasira. Saboda haka hadisin da ya magana yema Annabi sharri, aka ce an ga Annabi yayi tsirara, to ba muna magana akan hadisin ba, wannan mun kawo shi mun yi bayani kan shi, musulmai sun gano cewa ƙarya ne. To yau muna magana kan marwaicin hadisin shi Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Shi wa ba a haife shi ba aka yi wannan abun. Kamar yanzu ne ni in baka labari in ce wata rana mun je ran gadi ni da Sardauna, kuma ka tabbatar yanzu ni sadda aka haife ni ma Sardauna ya bar duniya, ko kuma in ce ma ni da Shehu Usman dan godiyo mun je wuri kaza bayan kasan cewa sadda aka haife ni ya bar duniya. Saboda haka wannan labarin ƙarya ne, kuma ka ambata wani kalma wanda zai zudda mutunci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuna kai baka san darajar musulunci ba, domin Allah ya gaya maka ma kana li ahli al-madinati, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-arab ay yadkhalu ar rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Ya isa, saboda haka addinin musulunci dungurum Annabi Muhammad shine tushen addinin musulunci. Da ka cire Annabi cikin musulunci, to babu musulunci. Saboda haka shi ya kawo Qur'ani, shi ya kawo musulunci, amma ka zo kana bamu labarin tsirecin shi, kuma kai naka uban baka bamu labarin tsirecin shi ba. Ya kamata kafin ka kawo maganar manzo Allah, to ka ce kai ma ubanka kaga yayi tsirara, kuma ba zagi bane. Don nan aya ce tace wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, bai kamata mumini ya yi son kanshi ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kai ba ma Annabi dungurun ba, matarsa kanta Allah ya ce annabiyu aula bil mu'min, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ce ba wai Annabi ba, mata Annabi mata ce darajar manzon Allah, duk muminin duniya to mata Annabi uwar shi ce, inji Qur'ani. Saboda haka wannan ƙaryata Qur'ani ne, tozartar da musulunci ne. Amma in akwai wani malami a duniya da zai daga yatsa ya nuna mana cewa wannan hadisan ba su ƙaryata ayoyin nan da muka ja ba, to muna neman sa. Yahaya Masussuka ne, ka san inda nake, kowace kungiya kake duniya, ni ne ban san inda kake ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.